Na tsunduma so Salisu ya bani wuta. Wai ya yake ne, wai ya yake ne, wai ya yake. So da akwai haɗari, sai ta ziga ka akai kamari, ko ta saka ka cikin garari, ta cinye ma dukkan guziri. Wai ya take ne soyayya, wai ya take ne malam. Soyayya wayya take ne. Na so ta da farko ta so ni, na zace na ci gari. Na ce mata ga karmar so, ta ce mini albishiri. Ta ce mini kai rai so, za a yi mana ayyiri. Ashe lamarinta da kwai hadari, ta goge min duk nazari. Ya wai so ya yake ne, ya yake ne. A ƙauna amini, ai kai ma ka sani, wata ƴaƴan kai ta ni, aure za ta yi wai da ni. A cikin rai ta sa tunatuni, ta wuce can ta manta da ni, kuma ni aikanta na yogini. Saharin rayuwa ta duka ni, aikanta na shirya. Bai ɗaya ta shiga raina aka sani, yadda take fa a raina. Na daɗa samun la'amuni, kanta nake yin kauna, kanta nake yin yini, gashi ta bar ni da kuna. Tun asalin soyayya ta na nuna mata kauna, ni da ita mun sasa ba har an samu da juna. Wai yaya yake ne shi so, wai yaya yake ne. Kaddara tuni ta rigi fata, da kaɗan na je makabarta, domin na gane lagunta. Wani can tuni ta fifita, burinta ya zama angunta, ya zama angunta, ya zama angunta. Ni ta kyale ni, na ganta a ɗakin wani, abin ya sani tunani, na ji ni cikin wani fanni. Kai abin ya ruɗa ni, ya ruɗa.